Mai bure kai aka yi na ga kun zo da mace wai bai kuce ni. Allah rabu da wannan agamu wai mu zai rena hankali saboda kawai ya zo da wata tsaye fita kai yayin ne kai. Ni kana nufin wai zai ita zai rinka yin wai dai mana in ba ne an ka taɓa shege ne ke. Ai ba zai shiga ba. Kai Sadiq me kuke cewa Sharafi? Breka munafurci na kuke yi dan Allah dan adam butulu. Cikin dare in ka so a so ka soyayya ce in dai da raina mai zan da langaga a kushi. Cikin hadari ka so a so ka soyayya haka ne farha da raina mai zan da langaga a kushi. Ina yi dacin samun kamai nasibi ya ina tare da kai habibi. Nagode ka ce ta rasa jini da kalbi. ina bani siga wallahi warawa umarni gare ka zambi duk wanda ya yi kudirin zahir bani da hobbi. Zan samu ka in yanka shi ko ka almakashi. A zuciya ta ni ke na ke muradi ai tunda na same ki na wuce fasadi. Tabbas in an taɓa ki ni za na bi miki kadi. Allah ki min addu'a abun aiki ai mun yamdi. zan yi ki sa a ran ki ke ce ma mallakin raina. Girkin ki yayi daɗi zuban da tantakwashi.